Aisha ce ta mummara ba. So ya daɗe yana aiki cikin rai gashi ban sani ba. Aisha ce ta mummara ba. Ku tsaya ku dan ji labari yadda abin yake takaice. Wata rana ce ina aiki aboki ya taho da zance. Nai shiru ina ta mamakin yadda na ganshi a uzurce. Sai ya tabayyace mu dan keɓe da albishirin da za na karɓa. Fari ya ce da ni abokina da alfarmar da za na roƙa. Take na fara tufaka sakar da a raina har ta sani shakka. Na yi zaton ya zo da bakon al'amari mai wuya da doka. Yayi dariya ya ce in amsa masa ba zan gaza ba. Na kasa kunnuwa ina sauraron sa ya fara mun bayanai. Lambar wayata yake so na ba wata dubisa dalilai. Ya karace da ni idan na yarje kwai zantuka muhimmai. Biyo ni zan bayyana muku sirrin kuji ba zan rufe ba. Daga nan na bashi lambata na juya zai yi tafiyata. Sai ya ce da ni da saura kuma kar da na ce bari ya tsananta. Murya yake so na yi mata ta ji ta wasa bace karaminta. Da ya bata lambar ta yau zargin ko bane dan bane ba. Take na ce salamu alaikum yadda shari'ar mata hukunta. Na karace da Aisha ni ne Ahmad da Lita a maganata. A haka sai na koma cikin ofis na yi binciken wayata. Ji ana kirana a sa'in amma ban san waye yake ba. Ashe dai cikin mutane na ne da yake kiran wayata. Suna jira na zamu je dina don kada lokaci ya gota. Take na tashi nan na shirya ana haka sai na hangi mota. Sun zo su dauke ni nan na fito kuji take ban tsaya ba. Da na je bikin na dawo duka na gaji take nan na kwanta. Kare ba sai sallar subahi na tashi na yi bauta. A haka nan sai gari ya waye daga nan na dau wayata. Sakon fari na Aisha ne na bude take ban rufe ba. Kalma ta farko da ta furta godiya ta yau garaba. Ta karace da ni hakika duka mai nema ba zai rasa ba. Ta sha gwagwarmaya na shekaru biyu so ba ta yi bari ba. Sakon ta zan karanta ku biyo ni ba zan ki in faɗi ba.